Ba za mu daina magana ba a Najeriya har sai sanda aka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ku duba ku gani yadda ake treating ɗin yan arewa kaɗai a Najeriya, wallahi abin baya min daɗi. Tunda muka fara ɗaga wannan abin babu wani ɗan siyasa ko wani shugaba da ya fito nuna ma ya ga abin da muke, kuma wallahi suna kallon mu. Bugu da ƙari ko gidan jaridun mu babu wanda ya ɗauki labarin ko ya publishing ɗin shi. Abin yana matuƙar ɗore min kai, ko gidan jaridu aikin su nuna labarin abin da ke faruwa a gari, to ga abin da ke faruwa a gari amma duk sun ɗauke idan sun yi kamar ba su gani ba. Ku duba ku ga mutuwar mu ba dinnan, shi zargi ma ake da kashe shi akai, har yanzu ba a tabbatar da cewa wani ya kashe shi ba, amma ku duba ga da gidan jaridun mu na arewa suka dauka, haka na kudun ma kowa ya dauka yake faman yawo da shi. Duk wani motsi da wani candlelight da aka tara ake a kudu za ga gidan jaridun suna ta faman daddora, suna faman yawo da shi, amma na mu shiru. Abin yana matukar bata min rai da ake ba wani bangaren na Najeriya fifiko biye da wani bangaren. Gobe nan idan Allah ya kai mu da turanci zan yi bidiyo na har ofisin Bola Ahmed zan tura sakona. Ina kara kira ga matasa a duk inda suke a Najeriya da mu fito kada mu shiru. Yau an shiga jami'a an kwashe mutane, gobe kasuwa za a shiga, gata gidanku za a zo a kwashe kana zo ne. Matasan arewa kada mu shiru, mu ƙara kaifi, mu ƙara kaimi. Wallahi idan naga videos ɗinku suna wucewa kuna daga end insecurity a kawo kwanciyar hankali arewa farka, wallahi wani kaimi nake ji a jikina. Mu ma gobe insha Allah gobe za mu haɗu kwamu da ƙwarƙwatan mu a birnin Bonn da ke Germany, za mu ta zanga-zanga. Allah subhanahu wataala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ba za mu shiru ba za mu daina magana ba a Najeriya har sai sanda aka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wato ban san an raina ma a arewa ba. Wannan abin da muka ɗauko yan jaridu da gidajen TV duk muna ganin su kuma suna social media kuma sun san abin da suke, amma sun yi shiru sun kyale mu saboda maslahar su da kuma manyan yan siyasan mu da muka zaba muka je muka bata lokacin mu, wani ma aka sare shi, wani aka ji ma ciwo, duk akan su sun yi fuska sun kyale mu muna ta abun mu. To jama'a ya kamata a ce mun farka, wallahi mun san me muke. Kun ga dai irin matsayin mu a wajen su, mutanen da muke ta gaba saboda su din muke kashe ƴan uwanmu, muke wulakanta kanmu, to dai ga ƙarshen mu kun ga dai tsakanin mu da su nan. Farkawa nan da ake cewa miko wallahi farkawa ce mai matukar muhimmanci saboda renin da aka mana ya ɓaci. Zan manta ba shekarar da ta wuce za mu yi tafiya a airport ɗin Kano, akwai wani kamfanin jirgi ya fi kowane kamfanin jirgi tashi a Kano a jiragen da ba na ƙasa ba, ba na so in kama suna, amma dai duk jiragen da suke harkar umara a airport ɗin Kano jirgin ya fi kowa ɗaukar fasinjoji. Na san da yawa sun gane shi. Wallahi jirgin karfe 2 zai tashi a ticket, kuma ko a ticket ɗin jirgi an rubuta cewa mutum ya zo awa 4 kafin departure. Idan an ce 4 hours before departure, kaga in ka duba kenan jirgin da zai tashi karfe 2 ta ɗaya ita ce awa 4 before departure. Ma abin da zai baku mamaki, tun asuba na taso daga Jigawa karfe 9 ina Kano ina cikin airport, wai mun zo wai an rufe kanta. Mu ba ma mu shiga cikin magun da ake cikin ba da sauran abubuwa da waye. Abin da zai baka mamaki, kaso 90 na cikin jirgin duka umara za su tafi. Ta ɗanta ne ya kokari ya siya mata tiket ɗin nan ko ya biya mata umaran nan. Wani kuma manomi ne ya gama noman sa ya tara kuɗin sa. Lai abin da zai baku mamaki, akwai wanda an ba su boarding pass amma aka ce ma ba su hau jirgin ba. Wai kamfanin jirgi ya sai da tiket ɗin da ya fi ƙarfin jirgin sa saboda wulakanci. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, haka muka haƙura muka je sai da muka yi rashidin ticket, kuma ba abin da aka yi. Ni dai ina cikin jirgin, ban ji an ce an yi wa mutane refunding ba, ban ji an ce an yi komai ba, ba wani abu da aka yi wa kamfanin jirgin, ba wani tashin hankali. Kawai ya ci banza ya wuce wajen, ba abin da aka yi. To wa'annan international system ma fa kenan na jirgi fa, wanda irin duniya tana kula da shi. Kuma wannan jirgin ba wai na ƙasa bane, a'a na wajen ƙasa ne yake zuwa, amma yayi irin wayannan abubuwan kuma aka kwana lafiya. To irin wayannan abubuwan da muke, kawai mutum daga an yi abu ya ce a ai ba matsala, ai ba ni kaɗai bane kowa. Irin wannan shi yake ja wannan, a ce irin kamfanin jirgi a airport ɗin garinku, amma